Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido, babi na 68. Abokan nishaɗi, kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu. Amma Ƙur'ani cewa idan ba ku samu kowa cikin gida ba, kada ku shige su har sai an muku izini. Idan ma aka ce ku koma, to ku koma. Na maye wannan bin ƙwaƙwafin? Ni ba zan huta ba, ko kai kaɗai ne mai iyali? Allah ya baka haƙuri daga abin arziki. Ya yi maganar yana tuntsirewa da dariya. Fatima na ta mintsininsa da yi masa sani na ya daina don Allah. Don shi ke maganar amma ita ke jin kunyar. Ba ta san yadda za su haɗa ido da Ja'afar ba, tana matuƙar girmama shi. Inda ka zo min ɗaki a jiyan ma sai na farfashe maka kai, ban yi laifi ba. Sai oga tuba naki, ya faɗa, dariyarsa na fita gaba ɗaya. Da an nufa zan kira, wallahi na ce mata ba lafiya ba. Ya sake faɗa cikin wani ƙarsashi tare da son sake tunzuro Ja'afar ɗin. Sai ka ba da himma. Daga haka ya yanke wayar kit. Wani murmushi da bai san daga ina yake ba ya suɓuce masa. Jabir, ɗan uwan da babu kamar sa. Ya san ya fahimci komai don ya ga girmawa sa a fitar da ya yi. Ya kira shi ne kawai ya zolaye shi. Kuma sai ya yi ɗin sannan hankalinsa zai kwanta. Jabir ya masa haka ina ga Anne. Gardin kes kenan, ya faɗa a ransa. Wani sur a ɗakin suka yi shi da ita. Shi ma kuma Jabir bai sake neman sa ba. Sosai ta dinga ɗari-ɗari da shi da kuma jin kunyarsa. Don da daddare bayan ya sake sanya ta gasa kanta, tana tsaye bayan ta fito amma ta ƙi kallonsa. Sai ya ƙaraso gabanta. Ya ɗora hannunsa saman nata sannan ya ɗaga su ya ɗora kan kumatunsa na hagu da dama. Mai yasa ba ki son kallona? Har yanzu tsoro na kike? Irin tsoron da nake gani a idanuwanki yanzu? Irinsa na gani sanda hannuwana suka yi kuskuren marinki. Na baki dama, kira ma marinki adadin yadda kike so. Zama hannunta ta yi da sauri tana girgiza kai. Ta kuma kasa ce masa komai. Just do it, kar ki ji komai. Sake girgiza kanta ta yi, bakinta yana rawa. Na yafe. Shiru yayi yana sake zuba mata idanu. Hannayensa zube a aljihun wandonsa yana kallonta. Baya gajiya da kallonta kwata-kwata. Sai ya taka a hankali ya rungume ta baya. Cikin wani sauti da ya fi kama da raɗa ya soma magana. Tun ran da hannuwana suka kai kan fuskarki na gaza mantawa da abin da na yi miki. Nake jin ban kyauta ba. Ban sani ba. Ko tun a sannan Ubangiji ya zuba dukkan abin da zai zuba a tsakaninmu. A lokacin da nake jin duk duniya ba wanda ya kai na rashi. Na mare ki ne a lokacin da nake cikin tsananin damuwa, na rasa shahidar Amra. Bisa dukkan alamu Allah ya bani wata shahidar. Za ki samar min sabuwar Amra? Karon farko da murmushi mai cike da kunya ya ƙwace mata. Sai ta juyo ta cusa kanta a ƙirjinsa tana murmushi. Kafin kuma ta zara jikinta a nata. Binta ya yi da kallo. Bai so hakan ba, ya so ne su ɗan jima a tsaye. Ko hakan zai rage masa zafi. Dukka kwanaki ukun da suka biyo bayan su kusan biƙinta ya dinga yi. Bai sake neman komai daga gare ta ba. Saboda ya tabbatar ta jigata a hannunsa. Duk kuwa da cewa kawaici kawai yake yi da kuma ƙoƙarin kama kansa. Amma yana ji a jikinsa har yanzu bata sake masa jiki yadda yake so ba. Yana ta ƙoƙarin ganin ya bi kowace hanya da ta kamata, da zai dasa mata soyayyarsa a ranta mai zafi. Amma bai ga alamun komai ba daga gare ta. Sai dai shi ɗin ya yarda da kansa, ya kuma tabbatar babu macen da za ta iya tsallake tarkonsa. Shirinsa bai kammala ba, don haka sanya Jabir ya gabatar masa da batun komawa sai ya dube shi. Wai ni kam duka kwana nawa muka yi? Cikin mamaki da dariyar yadda lissafi ya ɓace wa Ja'afar ɗin nasa ya ce,
iya kwanakin da na gaya maka mana har ka manta? Gani ne kamar ba mu ƙarasa ba ko? Ya yi tambayar kamar yana kokwanto. Dariya dai sai da ta zo wa Jabir. Akaramakalla, Jafar, ka ce kawai honeymoon ya yi daɗi. Cikin basarwa ya ɗauke kai ya kuma sake haɗa fuska ganin Jabir ɗin yana son ranfo shi. Matsalata da kai kenan. Kawai akwai wasu ayyuka ne da ban kammala su ba na son kuma su zame min kwantai. Gaskiya ne yallaɓai, sai ka ba da himma, za ka iya kammala su nan da yammacin gobe kafin tashin jirgin mu ai. Musamman idan ka samu network mai kyau. Kai tsaye ya fahimci inda Jabir ya sa gaba, sai ya share shi kawai bai tanka masa ba. Gyaran murya Jabir ɗin ya yi, muna ta waya da Anni ne, tana complain na an koma makaranta ba mu dawo ba. Maimun ɗin ana ta kira daga makarantarsa har sun ci satin farko. A sukane ya waiwayo yana duban Jabir ɗin, sai da ya ji zuciyarsa ta tsinke. Tabɗi jam. Ai shi gaba ɗaya ma ya manta da wani batun makarantarta. Ci gaba ya yi da duban Jabir ɗin kamar wanda ke neman mafita daga gare sa. Yaya dai? Ya tambaye shi yana dubansa. Ba komi, kawai babu yiwuwar ta koma ɗin. Ban jin Anna za ta bari gaskiya, don tana ta maganar kada a katse ta. Tun da ita ke aurenmu ba ni da ita ba. Baki Jabir ya buɗe dariya na matuƙar cinsa. Annan? Maryam Faruk kuma ba? Idanu Jabir ya fidda gaba ɗaya sannan ya miƙe shi ma kamar yadda Ja'afar ya miƙe. Ai wallahi ka sha kaina ka fi ƙarfina, an tashi a wasan. Za ka maimaita kuma a gaban wacce ka kama sunanta. And so what? Ya faɗa cikin rashin damuwa. Tunaninsa a yanzu shi ne kawai yadda zai fuskanci Anna da maganar ƙin maida ta makaranta. Musamman idan ya tuna yadda suka kwashe da shi sanda take shirin hana shi kai ta. Hannunsa ya sanya ya shafi sumar kansa tare da firzar da iska daga bakinsa. Tun saura awa guda jirginsu ya tashi zuwa Najeriya. Suka isa OR Tambo International Airport ɗin. Don haka dole suka zauna a gate zaman jiran cikar lokaci. Jabir da Ja'afar gaba ɗaya suna waje ba su shigo ba. Sai ita da Fatima jifa-jifa suna taɓa hira da ita. Sai dai hankalinta gaba ɗaya ya kasu kashi biyu. Kashin farko yana ga ƙofa tana duban ta inda Ja'afar ɗin zai ɓullo. Yau kawai da suka ɗauki mintuna ba kusa da juna ba sai take jin kamar ta yi misin wani muhimmin abu. Ɗaya kuma gefen hankalinta yana ɗaukuwa ne ga wasu matasan yara su biyu. Ɗayar aƙalla za ta yi shekara 10, yayin da ɗayar kuma ta kai kusan shekara 15. Tunda suka zauna a wajen take kallon su, fuskarsu take ta kalla. Sai take ji cikin jikinta da ruhinta kamar ta san su, kamar ta taɓa rayuwa da su. Abu na biyu kuma mamarsu da tunda suka shigo wajen fuskar tana kallon babban gilas da ke wajen. Wanda ta nan kana iya hango farfajiyar airport ɗin da jiragen da ke girke a wajen. Shiru ita ɗaya ba ta magana da kowa. Sai dai lokaci bayan lokaci takan waiwayo ta yi wa yaran da ke amfani da wata tab da alama game suke. Ta musu magana ta sake mai da kanta ga wajen kamar wacce ke cikin wani zazzarfan tunani. A duk sanda ta yi magana sai Maimunatun ta ji gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Saboda muryar irin ta sak kuma irin ta dadarta. Sai dai sautin ya fi nata nuna shekaru. Ba ta san mene yake ta fusgar hankalinta a kanta ba. Ta kuma gaza ganin fuskarta sannan kuma ta gaza ɗauke idanuwanta daga kan 'yan matan. Sau biyu babbar ciki na kallonta, ita ma sai ta mai da kanta ga tab ɗinta. Bata kuma sake ɗagowa ba, ta so sosai ta daina kallon nasu don kada su tsargu. Amma kuma ta gaza hakan. Tana jin kamar ana fusgar idanuwanta ne. Cikin haka ta ji maƙogwaronta ya ɗan bushe kaɗan sai ta dubi Fatima. Bari na samo ruwa. Ki tahon da shi, a natse ta miƙe.
Ta fara takawa zuwa wajen dispenser da ke girke a gefe guda, wadda Daura take da matar da hankalinta ke ta ɗaukuwa a kanta. Dab da za ta ƙarasa Ja'afar ɗin ya shigo wajen. Da fari ba ta gan shi ba, amma shi ya ganta. Daga bisani ne ta ji kamar ƙamshinsa ya cika wajen. Sai ta waiwaya. Yana tsaye yana kallon ta kansa tsaye, baya ko jin nauyin mutanen da ke zazzaune a wajen. Ta so makarantar da yawa daga cikin ɗabi'u da halayensa. Murmushi yake mata, amma idan normal mutum ne ya kalle shi ba lallai kai tsaye ya fahimci murmushin ne ba. Ba na son ki dinga yawan zirga-zirga, akwai idanuwa da yawa a nan, ina za ki? Kafiyawun bakinta ya ɗauke saboda yadda ya saukar mata daga sala ya kuma aike mata da wani abu da ya sanya tsigar jikinta zubawa. Musamman yadda yake murza tafin hannunsa cikin nata. Ruwa zan sha. Ta motsa leɓɓanta ta faɗi murya can ƙasa. Bata ma zaci zai ji ba sai ta ji ya ce, "Ok, mu je na raka ki." Tare suka jera suna takawa zuwa wajen. Idanuwan mutane da yawa ya yi kansu, musamman jajayen fatar da ke wajen waɗanda suka kasa ɓoye zalamarsu. Nice couple, perfect match, wow. Su ne irin sautukan da suka dinga faɗi ƙasa-ƙasa. Duk wannan abin hankalinta na kan matar har suka isa gaban dispenser ɗin. Ya ɗauki kwaf ɗin ya fara tara mata ruwan. A hankali matar ta waiwayo tana duban yaran nata da idanuwanta da ke nuna zallar jikata da damuwa. Irin wadda ke sanya idanu su zuge kamar ka shekara kana kuka. Idan dadinku ya kira fa ku sanar mini. Ta ƙarasa maganar idanuwan tana sauka kan fuskar Maimunatu da ta waiwayo gaba ɗaya zuwa gare ta. Cak tunaninta da kwanyarta suka daskare suka daina aiki na wucin gadi. Kafin kuma su dawo daidai. Ta miƙe tsaye zumbur tana duban Maimunatu wacce ta zama hannunta daga na Ja'afar. Tana son ƙafafuwanta su ɗauke ta su kai da inda matar ke tsaye amma sun ƙi mata wannan aikin. Maimunatu ce? Ta tambaya bakinta yana rawa don kawar da shakku. Umma Sa'ade ta faɗi sunan da wani irin ƙarfi sannan ta kwasa da mungun gudu ta yi wajenta. Tana isa Umma Sa'adan ta buɗe hannuwanta ta kuma rungume ta da kyau. Sannan dukkaninsu suka saki kuka a tare kamar ransu zai fice. Kiran sunan juna suke yi, kowa yana jin kamar a duniyar mafarki yake. Yayin da yaran matar suka zubar da duk abin da suke yi suka ƙaraso wajen. Cikin tashin hankalin kukan da mamansu take yi suka tsaya carko-carko suna kallon ta gami da kiran sunanta. Tuni Ja'afar ya riga Jabir isowa wajen, shi da Fatima na tsaye a bayansa shi ma cikin rashin fahimtar me ke faruwa. Za ya matsa gaba kaɗan ganin yadda Maimunatun ta ke kuka, Jabir ya riƙe shi. Saboda ambaton sunanta da Maimunatu ta iya tuna masa da kowace ce ita a rayuwar Maimunatu. Ta ga tagar da Sa'ade za ta faɗi ya sa Maimunatu da yaranta ta rota. Ta samu ta tsaya sosai tana sake kiran sunan Maimunatu gami da ɗagowa tana riƙe da fuskarta. Wasu irin hawaye masu zafi suna mata zuriya a kuncinta. Tana kallon fuska mafi soyuwa a fuskar Maimunatun, fuskar 'yar uwarta ƙwaya ɗaya tal da ta mallaka wato Shatu. Umma ki zauna, kin ga shirin faɗuwa kike. Diyarta ta faɗa cikin damuwa. Sai Maimunatu ta kama ta da kyau suka koma saman abin zama suka zauna. Tana riƙe ƙam da hannun Maimunatun kamar za ta sake ɓace mata. Sai a sannan idanuwanta ya hangi su Ja'afar da ke tsaye, su ma sai lokacin suka ga fuskarta da kyau. Mamma, Jabir ya faɗa yana dubanta. Jabir, ita ma Sa'ada ta faɗa tana kallonsa. Sai da ya matsa daga inda Fatima take ya tako gabanta. Barka da rana, Mamma.
Jabir, barka ka dai, kai da waye, daga ina haka kuke? Ta tambaye shi, fuskar ta jiƙe da hawayen da take ta ƙoƙarin tsaida su. Waiwayawa yana kallon Ja'afar da dukkan hankalinsa yake kan Maimunatu. Kukan da take yana taɓa shi, banda Jabir ya hana shi da tuni ya isa gare ta ya janye ta. Ya kira Jafar a tausashe, sai a sannan ya kai fuskarsa kansu. Ya gane fuskar matar. Matar Baba Ambasado ce, kuma tamkar uwa take a wajensa. Sayin Jabir ya yi masa na ya matso, don yana tsammanin Ja'afar ɗin bai gane ta ba, saboda ya san ba shiga sha'anin mutane yake yi ba. Sai ya waiwaya ga Fatima, ita ma ya kiraye ta. Ja'afar ta kira sunansa, shi ma sanda ya iso ɗin. Najeriya za mu wuce, mun zo hutu ne na sati ɗaya ga mijin Maimunatu. Wata ajiyar zuciya mai haɗe da ƙwalla Sa'ada ta sauke. Allah kai ne Allah, Allah mai yadda ya so da bayansa, Allah mai ƙaddara dukkan abin da zai afku. Ubangiji kai ka san kalar abin da ka shirya har ka ƙaddaro min matsalar da ba zan iya fita daga ƙasar da ka ajiye ni ba tsawon shekaru. Sannan kuma ka ƙaddara min fitowa daga wannan ƙasar a yau. Allah na gode maka. Sai ta runguma Maimunatun sosai, suna sakin sabon kuka. Idanu Ja'afar ya rintse, kana ya buɗe su, baya son kukan da Maimunatu take yi ko kaɗan. Yana jin sa yana sauka can tsakiyar zuciyarsa. Kiran da ake ma waɗanda za su tashi a jirgin su ya katse komai. Sai dai kuma Sa'ada ta ƙi rabuwa da Maimunatu. Tana riƙe gam a hannunta. Har zuwa sanda aka kammala komai suka shige jirgi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, tofa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida buɗe kunnen kikici. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shine cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi, wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar mai gidanki wani abin. In har mai gidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi, jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye mai gidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Da haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin, haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko, ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shine ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi, suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne. To ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje.
kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko ina a faɗin duniya in dai ka yi odar magani na zan iya aika maka. Da haka ga masu buƙatar magungunan mu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.